ko ka san wace ce sayyada Fadima? Zakira, mazakura, shakira, ‘yar annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Sayyada Fadima a cikin darajanta da isanta da mukaminta a wajen annabi. Wata rana annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam ya fito gida ya riko hannun sayyada Fadima ya fito da ita gaban sahabbai. Annabi ya ɗaga hannun sayyada Fadima ya ce man arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifaha fa hazihi Fadimatu bintu Muhammadin. Yace fahiya bid'atin minni wa hiya qalbi wa hiya ruhi allazi baina jambayya man azaha faqad azani wa man azani faqad azallaha. Ya subhanallahi, ya kuma soya annabi Muhammadu. Annabi ya ce duk wanda ya santa wannan haƙiƙa ya santa, duk wanda bai santa ba to ita ce Fadimatu ‘yar annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam. Annabi ya ce ku sani cewa Fadima ita ce tsokan jikina, Fadima ita ce zuciyana, ce Fadima ita ce ruhina wanda ke tsakanin haƙarƙarina. Annabi ya ce duk wanda ya cuce ta haƙiƙa ya cuce ni, duk wanda ya cuce ni haƙiƙa ya cuci Allah. Ya subhanallahi, cikan daraja, cikan matsayi, cikan alfarma sai sayyada Fadima ‘yar annabi Muhammadu. Wannan fa ita ce abin alfaharinmu, wannan fa ita ce abin dubanmu, domin annabi ya kira sayyada Fadima da